To ka san ni kuma abin da ya faru ni dai na san dai na fito na fara baki sai ruwa ta kama ni ina ruwa da muke ajiyewa ana sai zo dauka na shakofi sai na shiga aiki sai na kwanta wallahi ban kankara ba bacci ya dauke ni kawai sai farkawa ne na ganni da rawani aka rawani kuma eh da leda a kaina kai ga nan dai ni abin sai daure mun kai bani mamaki kace to wannan garin ya haka da ile a yanda muke a gidan gwagware ko mun san kanmu eh mun san mukan fita amma a ci kuma wani abu yana faruwa mu da gidan kuma ba mu san waye ba ba kuma za mu dauko hanyar da za mu gane me yake dasa abu waye yake wannan abun ba gaskiya akwai sakaci wannan yayi
akan mu to sai kaje wannan idan mun tashi tafiya amma ya nace mun yi mai report mai recording a za mu je mai report yauwa ai za mu je mu ga za mu je mai report Allah sauki ai ba za a zauna haka ba Allah sauki amin amin amma insha Allah a jure kai ungulu ka sa a habba wallahi wata ran sai ka samu mai taya ma kuma wallahi muna nan a tsaye gwan shege ka fasa to haka dai ba mu taka ba ba mu zubar ba haka kurum ba kai ba gera ba ba wannan bune bune samu ruwa to Allah sauki amin amin eh ka dawo subhanallah dawo